yin hakan zai kawo mana farin ciki a rayuwar mu tare da ni da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri. Ba na buƙatar jin komai daga gare ki. Buƙata ta kawai shine ki bi umarni na a duk lokacin da na baki. I love you.
ko me haka? Ahmad ka kashe ni ka huta. Yau na yi tar da irin wannan soyayya mai cike da hawaye. Na yi alwadai da irin wannan soyayya mai cike da ɓacin rai. Me amfanin rayuwata? Me amfanin haɗuwa da masoyi irin ka? Ka sa na saɓa wa mahalicina. Duk dan saboda buƙatar ka. Yanzu kuma ka zo za ka kashe iyayena? To ina so idan ka gama kashe su, ni ma ka haɗa da ni ka kashe ni ka huta. Ka kashe ni! Ka kashe ni na ce! Ba ni da niyyar jefa rayuwarki a cikin matsala. Sai dai in taimake ki. Ba ni da burin azabtar da ke. Sai dai in faranta miki. Ba na so in bata miki zo. Sai dai farin ciki. Ba ni da hujja da zan iya kashe ki. Amma waɗancan ina da kyakkyawan hujjar kashe su. Lokaci yayi da ya kamata in sanar da ke wane ne. Lokaci yayi in sanar da ke wace ce ke. Sunana Ahmad Hashim, haifaffen garin Tsafi da ke jihar Zamfara. Karatun addini ya kawo ni jihar Kano, har ya kai ga na fara almajiranci. A lokacin da nake yawan almajiranci na, a nan ne na haɗu da mai gida mai kirki, mai tausayi. A lokacin da na fara wani zazzafan zazzabi, wannan shine farkon haɗuwata da shi. Rayuwa ban san daɗin su baikin gana shafa ma. Wannan ka san shi? Alhaji. Wallahi nan ne dai na gan shi. Subhanallah. Inna lillahi Alhaji wanda ai mutuwa zai yi. Dauke shi mu kai shi asibiti, dauke shi, dauke shi. Alhaji shi kuwa zai yi. Allah ya tare. Allah ya tare.
Abani ma ne da abani. Ana zara baki ki kwana da ki da mana. Da Allah ka kamanta fa da zakkan mashi ya kudi. Insha Allah ba za a manta. Sai da sa. To Allah ba mu alheri. Sai da sa. Ina da bacci. A jiki da sauki. Babu zazzabi. A zazzabin ya sauka. Bakin aka ne da shi. Dama shi malaria kan halaci baka da yamma na gaja ya me jiki to Allah ya kara afuwa Allah ya kara sauki sai ka tashi ka ci abincin ko saboda dama yana ta cewa yunwa yake ji iya hakuri na makara ko ka ce sunanka Ahmad ko? Ka ce kuma kai almajiri ne? Ni almajiri. Wace makarantar? Makarantar Malam Mahmuda. Malam Mahmudu mai almajirai? To Malam Ahmad, likita ya ce mun kana dauke da rashin lafiya mai tsanani. Idan ya tashi gaskiya za ka wahala kuma kana buƙatar kulawa. Shi ne nake so za ka zo na tare da mu in ba za ka damu ba. Ni kuma zan je in ga malaminka. Wannan yarinya ƴata ce, ita kaɗai gare ni. Kaga in ka zo na anan ka zama kukubi kenan. Shi kenan. Khadija ta samuwa. Hajiya. Ina son yaron nan a kai shi ciki ya canja wannan kayan. Ni zan je in samu malamin shi mu tattauna. Allah tabbatar da alheri. Ya mu. To Alhaji, na ji bayaninka kuma wannan abu da ka faɗa ya yi kyau. Allah ya saka maka da alheri. Amin. Kuma shi wannan yaro iyayensa mutanen nan Zamfara. Kuma zan samu ko ta waya zan gaya musu in ce ga yadda muka yi da kai. To ba koyi malam. Allah ya saka da alheri. Nagode. Da ana samun irin ku. Da an ji daɗi. Ba komai. Dan yaron ma bai isa almajirci ba. Ubangiji Allah ba mu ikon ɗaukan wannan nauyin. Nagode. Kuma Alhaji. Haka? To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ikon Allah. A'a. Ka gani ma a nan din. Ahmad mun gama tattauna da Malam Muhammad. Ya kuma amince ka zo na tare da mu.
da zan taho gida na biya ta makaranta na sa sunanka a makarantar boko za ku dinga zuwa da Khadija ko ba za ka yi ba? To shikenan Alhaji, na gode. To abin da yasa muke so ka zuwa da mu saboda mu dinga kula da kai saboda rashin lafiyarka. Kaga in ya tashi za mu dinga kula da kai da kai. To na gode. To sai ka dinga kama hannunta kuna zuwa makaranta ta ga ko? Khadija, ta ga ku daga zuwa makaranta ko? Ku je ku yi wasa. To gaskiya yaron yana da hankali. Gaskiya mun tattauna sosai da kuma kaga wallahi za a samu. Ba dadi yana ka wanke da kanka ba? Ya hana ni, amma don Allah kar ki gaya mai. Ba zan faɗa ba, amma zan taya ka. To sai dai ki shanya mu. ina so in shirya miki kar ki manta
ta a harada mun kayayyaki na da wuri don gobe ne tafiyar mu. Har tafiyar ta zo? Egypt din za ku ne ko kuma wata kasar? Egypt mana, kin san shi His Excellency ba inda yake son zuwa ba Egypt ba. Wannan haka ne kan gaskiya ne. In Allah ya za a haɗa komai da komai. Sai dai mai fatan Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Madalla. To akwai ne karambani da nayi. Kamar ne me kuma? Wallahi wannan yaron ne Ahmad. Na gama shirya mai scholarship mai shiga ba daya zai je kasashen waje ya karatu in ya gama wani. To ai ba karambani bane Alhaji. Wannan abu ne mai kyau ai. Kuma na tabbata yaron nan kaga yana da kokari ko ba zai baka kunya ba. Haka ne. Kuma na san Alhaji Usman yana can a gidan shi zai samu. Shikenan ma ka ga kula da shi sosai. Kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Allah ya tabbatar da alheri wallahi na ji daɗi. Nan ƙarshen wata ke da aiki kuma za mu tafi mara. Au, har da mu? To madalla Allah ya saka da alheri Alhaji. Allah ya ƙara buɗe. Kuma Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Allah kuma ya kai mu lokacin tafiyar mu ma. Khadija, ina ji a jikina ke ce silar faruwar farin ciki na. Koyaushe kunne na a buɗe suke, suna jiran jin alherin da zai faru da ni. Ina ji mama na tana cewa zuciya ba ta da ƙashi, kuma tana cewa Hausawa ne suke faɗa. Ina so ka cancanta kamar kai ɗan gidan nan ne. Zan kasance cikin kowane tsanani, in dai zan faranta muku rai saboda irin kulawar da kuka bani ke da iyayenki. Allah ka ji Amas? Mana kadi. An dai dawo lafiya ko? Lafiya lau wallahi. To Malam Ahmad, alhamdulillah Allah ya ban iko na cika alƙawari. Hafani ne aka siyo. Ya haƙuri mana, ke ma an siyo miki naki. Tana da gaskiya. Ke kuma sarƙa na siyo miki. Mu gani? Mu ga sarƙa take. Gaskiya sarƙa na tana da kyau. Kai madalla. Za ta yi miki kyau kuwa. To mai ɗauke-ɗauke kenan. Sai ɗaukar hoto. Ko? Ai na sha yin alƙawarin zan siya to yau dai Allah ya cika. Allah ya sa an cika alƙawari. Amma da kasar ɗin yake zuwa ne? Da kasar ɗin yake zuwa. To ana ɗauka ta. Lalle an fara aiki. Ayayi ga kadan kuwa. Kaga wani ikon Allah. Wato ya ajiye a can kenan kuma ina dauki duk gaba ɗaya falon ma. A'a, to kadi da ai sai ki rufe sarkar ta ki a samu
adana. Sai sallah sai ki sa ko? Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Taura. Sannun ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Na gaji. Alhamdulillah. Alhaji, mune maka barka da zuwa. Da fatan ka dawo lafiya. Lafiya. Ban tare lumfashin ku ba da Allah. Fatan ba dai wannan magana ko ka dauko ta ko biyo ne har gidana da ita ba. Tabbas ita ce take tafa da mu, da fatan zaka ba mu haɗin kai. To albarka. Ba zan ba ku haɗin kai ba. Bara in gaya muku ɗaya bayan ɗaya. Ba zan yadda in jefa rayuwa ta cikin hatsari ba. Ba zai yiwu ina ji ina gani in ci amanar 'yan uwana, ƙasata, al'ummata. Ba da ni ba ga da haka bane. Ku canja basira. Ina tausaya muku lokacin da har za a gano manufarku. Rayuwarku za ta ƙare a gidan yari wanda za ku barwa bayan ku abin ku. Alhaji, ba wannan muka tambaye ka ba. Mu abin da muke nema a kawai ka ba mu haɗin kai. To albarka ba zan ba domin ina jin kunya randa zan tashi raguba kiyama in tashi cikin munafukai maha'inta wanda ba sa kishin addinin su. Ni ba ɗaya daga cikin su bane. Kuma abin da zan ga muku yanzu, please get out from my house. To ba ka za ka ba mu kunya ba. Kai, tashi ku ta wallahi zan kira muku 'yan sanda ko da kuwa. Kuma ku je ku yi abin da za ku yi. Ba zan goyi bayan ku ba. Me yasa ku haka? Mun yi haka da ku? Ni ba ka ba ni wallahi ba ku ce za ku kisan kai ba. Da kun jira ku kisan wallahi ni na ban biyo ku ba. To da bayan kudin da kuka bani kenan? To wallahi kudin ku ba su yi nisa ba suna nan a falo. Wallahi za ni kawo mu kudin ka. To wallahi ne ba ruwana. Ba zai yiwu ba. Kai, iya kayan kake na gidan?
Wannan kyamar fa? Sai mun ita akai. Malaminka ya ce Zamfara ne garinku. To yanzu za mu mai da kai Zamfara gidanku. Shi kuma wannan gidan za mu rufe shi har sai mun gama bincike. Mun gano wannan 'yar tashi domin mu danga mata komai a hannunta. Ba Amadu, menene na damuwa kanka da abin da Allah ya rubuto? Abin da ba abin da za ka iya yi a kai sai haƙuri da kuma addu'a. Na babu babban baƙin ciki na. Zan fara zuwa makarantar da bawan Allah nan ya samu mu. Amma baya raye, ballantana in saka mai da kwatankwacin abin da ya yi mu. Babu komi, in dai ana raye za ka yi wani nashi. Ina na yi alkawarin, wallahi tallahi sai na nema wa Allah sakayya. Zan kuma nemo Khadija duk inda take. In nuna mata ba mareniya ba ce ita da gatanta. Zan kuma je Ingila in yi karatu da wannan biza. Insha Allah za ta zama alkhairi a rayuwarmu. Kuma za ta zama ɗaukan faransa rayuka. Ni ne Ahmad ɗinki Khadija. Ni ne Ahmad ɗin da kika sani tun a yarintarki. Bayan rabuwata da ku, na je na shiga makarantun da mahaifinki ya sama mu tun daga sakandare har zuwa jami'a. Bayan na kammala ne, na dawo na duka farautar mutanen da suka yi wancan aika-aika a baya. Kuma da na gano gidajensu da wajen ayyukansu da duk inda suke, shine na dukufa wajen neman ki. Sai Allah ya taimake ni ranar da na fara ganin ki, a ranar na fara kashe mutum na farko daga cikinsu. Ki haƙuri da wahalar da na saka ki, ki haƙuri da masifar da na jefa ki a ciki. Na yi haka ne ba don komai ba, sai don ki zama shaida wajen ganin na ɗaukar mahaifinki fansa akan abin da aka yi masa. Ki haƙuri don Allah, ki yafe. Na yafe maka duniya da lahira. Alhaji Kabiru, ka yi haƙuri da niyyar kashe ka da ne tun farko. Kuma ina miƙa godiya ta a gare ka. Na riƙe Khadija da kai tun tana yarinya har zuwa girmanta, kuma ka ɗauke ta a matsayin 'yarka. Ba komai Ahmad, na gode. Hajiya ke ma na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Khadija, ba zan taɓa daina son ki. Ki saka wannan a cikin zuciyarki. Amma daga yau na zo ƙarshen wannan kashe-kashe da nake yi. Stop! You are under arrest. Dan Allah kar ku taɓa shi. Bai laifin komai ba. Babu komai Khadija. Wannan shine hukuncin da ya dace da ni. Ba komai Ahmad. Zan yi kokari da duk wani damar da zan iya ganin cewa na kubutar da kai daga cikin wannan kangi da ka fara.